Wato baba baka san wani abu ba. To dan wanka ai ba komai na sani ba dama a duniya. Ka san mun na ai. Harin sani. Nan daidai ran da ba din fakun gun. Ai baraka duk duniya kasa biyu. Kasa biyun nan da zan gaya ma in ka je jihar Niger akwai Mina. Idan ka je Saudi Arabia akwai Mina. Su biyu ne duk duniya. Yawwa. Yawwa. To nan hanya ka san manyan motoci suna bi suna tafiya Lagos. Ras. Yawwa. To nan na zo tsallakowa ta gefen titin. Wata dab trailer ta ciko mota dab da shanu. Ta bi ta kai. Irin open body ke. Kwarai da gaske. Ta bi ta kai. Dawa. Tayan motar da nake gama da ya daga sai ya sauka kawai akan kai. Fas ya fasa min kwakwalwa. Ya gurguje min jiki. Naman jiki na ya da kankaro a kwata. Nan da Allah ya taimake da wani dabba da wuce. Yana zuwa ce wannan kamar na gane shi dan wanka ne. Na ce dabba ni ne. Ya ce to inda za a yi dan wanka tun da Allah sa ni na san ka barin dauke ka kai ka asibiti a maka magani. Allah bashin ka farfado iyayen ka sa biya kuɗin na ci a ba ma su ba. To ni ma zan biya kuɗi. Ai Najeriya akwai ƙwararrun likitoci, duniya kuma akwai ƙwararrun likitoci, akwai hatsabibai. Ƙwarai da gaske. Irin waɗannan abubuwan na rayuwa in ana gaya maka sai a yi ta ɗaure ma kai. Ni ka ganna nan aƙalla ƙaramin takadiri na shekara 70 ina tuka tirela. Tun ma ana hawa irin motoci na da. Irin na da su fulfodi, irin su 17 wanda motoci ne wanda in za a sa su gina ma sai dai a danna hannu ne zai yi haka. Hannu ne na katako kafin da nake to shekarar da daf ta zo garin nan ta shigo Najeriya ni ne direban ta na farko aka take min mota tirela da kaya daga Lagos na biyo tsohuwa hanya na jaba kenan ne na gangaro tafiya nake duk su wannan garin da kaji ana ba da labari zama ko waɗannan ta nan na biyo saban dogari sai ga wani direba na Dangote shi ma yana farkon tuki shi ma sabon direba ne tafiyar nan da nake sai na ji wata ƙara a cikin mota ka san direba in dare dole ne sai kana jin sautin motar ka ji sautin motar ka ji me a kafofinta me a jikinta sai na leƙa wata yar ƙara na ji bayan na shige ta gina ina leƙowa na ji wannan ƙarar kawai wannan direba na Dangote yana zuwa kawai sai ya shige da kai. Fiu ya tsinke min kai. Gangar jiki wuta take. Zan buɗe wuta nake gangar jiki kai yana ta gina. Zan buɗe wuta nake. Wuta nake. Ban ankara ba ni da kai ba. Sai da Rosa Biti suka tare na aga da tamburawa. Sai dai gurin yan Duras ɗin nan. To ai ba ya ka in gaya maka mana. Ina ɗaya a nan gurin sai aka ga babu kai. Direba ba kai aka zaro gangan jiki na aka aji. To ba kai ta ina za a yi magana. Sai ruwa su fite suka ce to a nan su ma za su nuna ƙwarewar. Nan suka danga biyo ɗisa-ɗisan jinin da na kan na da ya cire. Suna zuwa Kaduna sai guri ya dabarbace musu. Daga baya sai suka ƙara ganowa ta buru ko aka bi ta Mando. La ilaha illallah. Suka bi nan sai da aka je ta gina. A ƙofar gidan Alhaji Ibrahim ta gina sai ga kaina a gurin shi Alhaji Ibrahim ta gina ya gane kaina ne har ya siyo min abinci ya kawo ruwa ya sa an haɗa min shayi bayan ya gama kuma ya kunna wa kanna wasu gari yana sha kai na ga abin mamaki a nan Rosabiti suka ɗauko kan suka hawo mota suka zo suka nana min shi a gadar tambura sannan na ƙara so Kano na ga iyali na baba wannan abin naka sai a hankali yanzu kanka kai ina wallahi baba ina da shege nake kai baba barin bana wannan kare da kake yi Allah ta yaya aka da kai gaskiya ka gaya min kace tirela ta nade ka an kankaro gangan jikinka a kan kwalta dan uban ka burodi ne kai ko cincin ne kai to duk mutumin da tirela ta taka ya tashi ai ba ma mutum ba wallahi mota in tirela ta taka mota tashi take daga aiki bare kai dan adam ni za ka yi iskanci a yanzu da na tattako ma wannan ai kare na kanka